بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan gidan TV mai albarka na Maga TV 3 wadda muke gudanar da shiri a ƙarƙashin shirin da ake gudanarwa na mu san addininmu wadda maudu'in karatunmu shi ne aure a musulunci. Mai aure ko in ce wanda zai yi aure ko dai wanda yake da aure ya ɗan ji bayani abin da muka yi, wanda yake da aure la'alla abin ya riga ya wuce shi, wanda zai yi aure kuma sai a yi ƙoƙari a kiyaye dokokin musulunci da ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da kuma sharuɗan da addinin musulunci ya gindaya saboda a samu zuri'a mai kyau a yi aure a ƙarƙashin tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alla wani zai iya tunani ko ya ga cewa kaman ababen da aka tattauna a kai sun ɗan yi tsauri na cewa an ba shi aure kuma an hana shi kaza, an hana shi kaza, an hana shi kaza. Ɗan uwa matarka ce in Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara za ka aure ta, in ka aure ta ko ma me kake so ka yi ga dama ta samu ga ƙofa ta buɗu. Amma kafin ka aure ta shaiɗan yana nan yana ta ko'ina zai shigo maka, zai shigo mata kuma duk abin da ya faru kai za ka ji kunya, ita za ta ji kunya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa wala taqrabu zina. To duk lokacin da ka keɓanta da mace ko mace ta keɓanta da namiji ma dama ba mijinta ba ne wannan namijin da ta keɓanta da shi, haka ita ma ba wani ba ne wadda haramun ne wani abu ya faru a tsakaninsu, to shaiɗan shi ne wanda yake na ukunsu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abin mamaki shi ne sati da ya gabata a jihar Kano an samu ƙani ko wa ne ya yi ciki ma ƙanwarsa wadda shi kansa ya ga abin kenan ya saɓa wa koyarwa na musulunci. Me ya faru? Ya je wajen likita ko wani haka wanda yake ba likitan gaske ba ne, a zubar da cikin, ya mata allura, ya ba ta magani daga ƙarshe ta mutu. Me ya kawo wannan? Shi ne bin son zuciya. Yanzu abin da ya sa na kawo wannan kisan akwai dalili, wannan ƙanwarsa ce fa, ƙanwarsa, ai ƙanwa ba yadda za a kwatanta ta, to ya kake tunanin wanda aka baka ita? Tunda wani zai iya yin ciki a ƙanwarsa mahaifiyarsu ɗaya, mahaifinsu ɗaya, to kai dan an baka aure ka ce za ka keɓanta da ita kuma ba abin da zai faru, wa ya gaya maka wannan? ‘Yan uwa mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu kuɓuta. Amma ma dama ka ce za ka iya kiyayewa, wallahi ba za ka iya ba, saboda da za ka iya kiyayewa Allah maɗaukakin sarki ba zai ce wala taqrabu zina ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce kar wani ya keɓanta da wata ba, ba zai ce in kuka keɓanta na ukunku shi ne shaiɗan ba. Abin da ya kamata mu kiyaye shi ne kar mu yadda mu kusanta. Allah maɗaukakin sarki cewa ya kar a kusanta. Me yasa? Saboda mazahir na shu'ur na mutum ababe ne guda uku, kowaye abin da yake sa ka ji kana son abu dole sai ya biyo wasu matakai guda uku, wanda na farko shi ne me? Al-idrak, ma'ana ka kawo abin, ka halasto da abin, bayan ka halasto da abin za ka ji kana son abin, a lokacin da ka so wannan abin da zai biyo baya kuma shi ne me? Shi ne ta yaya za ka yi ka mallaki wannan abin idan abin mallaka ne, in kuma ba abin mallaka ba ne ka ga yaya za ka yi ka taɓa wannan abin saboda ka biya buƙatanka na wannan abu da ka yi na farko da ka gani sai ka ji kana so, to kana buƙatan kuma ka biya buƙatanka. A nan in zan ba da misali, za ka iya ganin mota, ka ga mota tana wucewa, idrak ɗinka za ka iya hangowa sai ka ji kana son wannan motar, ba laifi ba ne. Hangowa da ka yi, idrakinta ka yi, wijidan ɗinka sai ka ji kana so a ranka. Abin da ya saɓa wa shari'a shi ne ka ce za ka je ka ƙwata, amma me? In Allah ya mallaka maka halas shi kenan, in Allah bai mallaka ma ba, ganin mota da kai da ka ji kana so ka ji daɗi ba komai, ba ka saɓa wa shari'a ba. Amma ban da mace, ita mace shari'ar musulunci ya katangaye ta, kallonta da za ka yi haramun ne, to ina ka je ka taɓa ta, ina ka kai ka taɓa ta ko ka mata wani abu, amma dan ta zo za ta wuce
kuka haɗa ido huɗu da ita wannan ba laifi bane, amma in har ka je ka ce ba matsala zan iya ganin ta, ai ni ina da ƙarfin imani, ai ni za ka iya ganin ta, bayan ka ganta wujdan ɗin za ka ji kana son ta ko wani abu ya faru daga ƙarshe kuma sai ya afka a abin da saɓawa shari'a ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Za mu ɗan je hutu na minti biyu insha Allahu ta'ala, bayan mun dawo za mu kammala da karatunmu inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da ya kamata mu kiyaye tunda mun shigo wani babin da yake magana akan zina, wanda duk abin da ake ta ƙoƙarin cewa kar a keɓantu, kar a yi kaza da wadda aka baka ita, shine mai gudun kar wani abu ya je ya faru. Abin da kuma ake tsoron ya faru shine mai a afkawa alfasha, shine zina. Yanzu aka tambaye ka bayan abin da ake tsoro ya faru sai aka yi biki a haka, a ce bari mu yi gaggawa a zo a ɗaura auren. In aka ɗaura auren wani irin aure aka yi? Yaran da za a haifa wani irin yara za a haifa? Ka sani cewa in har ka tara da ita ta samu juna, ko da saura sati ɗaya ne a yi bikinku, ba aure a tsakaninka da ita. In za ku yi aure sai an haifar da wannan cikin, ka tuba ta tuba, sannan a dawo a ɗaura aure. Ma'anar haka shine idan ka aure ta da wannan cikin da kuka yi na ɓoye, shikenan ba zama aure kuke ba, wani abun kuke daban, saɓawa Allah kuke yi. To me zai hana ka yi haƙuri 'yan mintuna kaɗan, kwanaki ne, lokaci ne, in ya zo duk abin da kake so ka yi za ka zo ka yi. Shi ya sa wanda suke da hankali da tunani a shari'ar musulunci su ne wadda suke bin doka da Allah maɗaukakin sarki ya gindaya, doka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gindaya. Amma akwai mutanen da al'adansu wadda su ba musulmi ba, lokacin larabawa, wannan matar Hindu wanda kowa ya san labarinta, Hindu bintu Utba, wadda ta sa aka kashe Hamza, kuma duk dai abin da ya faru daga ƙarshe ta zo ta musulunta. Lokacin da ta zo za ta musulunta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da yake lissafo mata Allah maɗaukakin sarki ya ce ba za kun yi imani da Allah maɗaukakin sarki, ba za ku yi sata ba. Ta ɗan yi bayanin cewa idan miji baya ba da abinci, da dai bayanin da ta yi ba wannan za mu yi ba zan shiga cikin maudu'in ba. Abin da nake so na yi magana a kai shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku yi zina ba, sai ta tashi ta tsaya, ta ga abin mamaki, take tambaya a wata zinil hurra, shin ƴa wadda take da ƴanci tana zina? Ƴa wadda take ƴa ce tana da ƴanci, da ƴancinta za ta yi zina? Tana ganin wani abu ne na mamaki a ce wadda ba baiwa ba. Baiwar Allah, ke ba baiwa ba ce ba, ƴa kina da uba, kina da uwa, kina da mutunci, ki je ki ba da kanki a wani dan an ba da ke a shi ko wani abu makamancin haka? Ina hankali yake, ina tunani? Duk da cewa duk lokacin da aka saɓa wa shari'a, aka keɓance, aka je wani waje, ba abin da ba za a iya yi ba. Ba abin da ba za a iya yi ba an keɓance. Kuma ka sani ki sani, kamar yadda wani baiti an jingina wa Imam Shafi'i, wasu sun ce ba shi yayi baitin ba, wanda yake cewa inna zina dainun fa in aqrartahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami man yazni fi imra'atin bi alfi dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami. Cewa inna zina dainun, zina da kake gani bashi ne, idan kuma ka ɗau wannan bashin, to a gidanka za a biya wannan bashin, a gidanka za a biya wannan bashin. Sannan ka sani idan kai zinan da ka je ka yi, kuɗi ka biya, dubanni ka biya, a gidanka kuma yadda ka haifa za ta zo ta nemi a yi zinan da ita ba tare da an ba ta ko sisi ba, la'alla ma ta biya kuɗi. To bawan Allah me kai, me amfaninsa? Gwara a yi haƙuri, a bi dokan Allah maɗaukakin sarki sai a huta. Ita wannan Hindun da na fara bayani a kanta, ta aura sunan shi Fakiha. Fakiha da ta aure shi, lokacin da ta auri Fakiha suna taruwa a wani wuri kaman waje ne na hutawa da sauransu. Ta je
waje sai tana neman mijinta baya nan, sai ta samu ta shiga har ta kwanta sai ta yi bacci. Bayan ta yi bacci sai wani ya shigo, ɗaya daga cikin abokan mijinta, yana shiga ta farka. Bayan ta farka, me ya faru? Ba abin da ya faru. Ta fito, bayan ta fito shi ma wannan ya fito, sai al'umma suka fara cewa wani abu ya faru tsakaninsu da ita. Labari sai ya yaɗu, ba musulmai bane fa wannan, a kiyaye, ba musulmai bane, lokacin ba musulma bace ba. Mahaifinta ya ji labarin cewa ai ga abin da ya faru, hankalinsa ya tashi. Bayan hankalinsa ya tashi, ya je ya tambaye ta, an ce kaza ta ƙaryata. Amma duk da haka bai amince ba, da yake ba musulunci suke lokacin ba, har ya kai ga suka je wajen boka ko wani abu makamancin haka, ya tabbatar musu da cewa ba ta yi zina ba, kuma za ta haifi wani ɗa, wanda wannan ɗan zai zama babba da sauransu haka, wanda dai ƙarshe shi ne auren nan an raba, auren da yake tsakaninta da ita da Fakiha. Aka zo bayan wani lokaci ta auri Abu Safwan. Wannan shi ne datti da ƙazanta da me zai haifar da wannan ga wanda yake neman aure, shi ne me? Shi ne ya keɓanta da wadda yake cewa zai aure ta. Duk lokacin da za ka keɓanta da ita, ya zamto akwai wani, me yasa? Ka kiyaye afkawa saɓawa Allah maɗaukakin sarki, ɓata zuri'arka. Ta yaya za ka ɓata zuri'arka matar da za ka aure ta? Za ka nemi ka yi zina da ita, za ka aure ta, kuma za ka ce kai ba zina za ka yi da ita ba, amma in ka keɓanta, ka kama hanyar da za ka je ka afka, ka aikata alfasha, wadda ka ɓata zuri'arka gaba ɗaya. Kuma ba yadda za a yi wannan ‘yar ta ganka da mutunci, kamar yadda kai ma ba za ka ganta da mutunci ba. Ba yadda za a yi ka ganta da mutunci, tun daga abin da ya faru, kuma kai ka san wannan abin da ya faru, a ranka ka sani saɓawa Ubangiji kuka yi. Amma iyaye ne suke ba da dama a yara su yi duk abin da za su yi, ai an ba shi, ai kaza, da ƙarshe kuma sai a zo a yi nadama. Wanda yake son ya ji bayani cikakke a kan illar zina da kuma ababen da yake haifarwa, ya duba karatun Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, za ka ga bayanin da ya yi, ina ga karatun ya kai shekara 10 ko wani abu makamancin haka, da ya yi bayani a kan mazinaciya jakar gayu. To wannan mazinaciya jakar gayu da ya yi bayani a kai, har wadda kake nema idan ka yadda ka yi zina da ita, ita ma ta zama jakar gayu, kuma ba za ka taɓa ba ta wani mubarrir ba za ka iya ba ta wani abin da yake cewa ai kai ka sa ta ba. Tunda ta amince da kai, ashe za ka yi tunanin za ta iya amincewa da wani ɗa namiji. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu bi dokokin Ubangiji. Kai har a doka na constitution da muke bi, zina a yankin Arewa haramun ne a constitution ɗin Najeriya. Ba a constitution ɗin Najeriya ba, a constitution na duniya gaba ɗaya, har na UN, abin da suke bayani shi ne, shin zinan ta'addanci ne ko ba ta'addanci ba ne? Wannan shi ne suka samu saɓani. Amma sun yadda da cewa zina ba abu ne mai kyau ba. Amma bambancin da yake ba musulmai ba ne, suna tunani da hankalinsu, amma hankali ya nuna cewa zina ba abu ne mai kyau ba. Amma menene shi? Sun samu saɓani, wasu sun ce ta'addanci ne, wasu kuma sun ce ba ta'addanci ba ne. Me yasa suka samu saɓani? Saboda hukuncin da musulunci ya yanke a kai. Suna ga idan sun amince ta'addanci ne, to kenan za a ɗauki wannan hukuncin da ake yi a musulunci. Idan mai aure ne a yi kaza, in ba mai aure ba ne a yi kaza. Amma hankali mai kyau, lafiyayyen hankali, ai ba zai yadda da zina ba. Ta yaya za ka yi ka yadda da abin da kai ba ka so a ganka ka yi? Yanzu da Allah za a yi tambaya, akwai wadda zai yi aure, lokacin da zai yi aure an san me zai yi da matar, amma ba wadda zai damu, kuma shi ma yana da nutsuwa, an kawo ta yana da nutsuwa, ya san me zai yi, iyayenta sun san me zai yi, iyayen shi sun san me zai yi, amma kowa hankalinsa a nutse, yana cikin nutsuwa, yana cikin ba damuwar komai. Saboda me? Akwai wani doka da shari'ar musulunci ya tsara, akwai wani ababe da shari'ar musulunci ya ce a bi, sai aka bi, sai aka halasta mar ita. Shi yasa in za a yi aure ake so a sanar da auren a fili, mutane su sani, al'umma su ji labari. Yanzu an yi me? An halasta wance, wanda da haramun ce a gare shi, amma yanzu an ce duk abin da ake da ya mace ga ta ka je kai da ita, kuma za ka samu lada, ita ma za ta samu lada. Me kake gaggawa bayan an baka ita? Wannan shi ne karatu na yau, mun tsawaita. Insha Allahu ta'ala karatu mai zuwa za mu shiga yadda ake ɗaurin aure. Yanzu duk mun yi bayani ne akan kafin a zo ɗaurin aure.
misali akan khitba, ya za a yi soyayya, kamar yadda na yi bayani a karatun da ya wuce, shine soyayya shine fahimtar juna, ba wai zantukan nan da ake ba zantuka da ake yi da jiyar da zuciya daɗi ta hanyar haramun bala, wannan saɓawa shari'a ne. Abin da yake mai kyau shine me, sanin halinta, ka san kai ma ya za ka yi mu'amala da ita kamar yadda na yi bayani a baya, amma ba wai kawai a ɗebo wannan ka ɗebo wancan ka ɗebo wancan, saɓawa Allah kake yi. La'alla in mun samu lokaci karatu na gaba kafin mu shiga yadda ake aure da menene da waye ake haɗawa a yi aure, za mu yi bayani akan wanda ya yi soyayya da ‘ya mace suka ɗau lokaci, faja'atan kawai lokaci ɗaya sai ya ce ya fasa, ko ita ta ce ta fasa, ba tare da wani dalili mai ƙarfi da za a iya gani a tabbatar da wannan abun ba. Shin in haka ya faru, zai biya ta kuɗin ɓata mata lokaci da ya yi, ko ko za ta biya shi kuɗin ɓata mata lokaci da za a kai ga har zuwa kotu, ko ko bayan suna soyayya kawai sai ya ce ba ya son ta, ta samu ciwon zuciya ta mutu, ko ya samu ciwon zuciya da rashin lafiya mai tsanani. Shin akwai wani hukunci da za a yi idan ‘ya mace ce ta janye ko ɗa namiji ne ya janye? Wannan in mun samu lokaci karatu na gaba la'alla mu yi, ko dai wani lokacin, amma dai karatunmu na gaba, maudu'inmu na gaba shine za mu yi magana akan aqdun nikah, yadda za a yi aqd na nikah, ma'ana yadda za a ɗaura auren, ba alƙawarin aure da ake na khitba ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.